kenan matsalar guda ɗaya ce, ai rasa yadda za a yi a zagi malaman su, zagi malaman addini. Bari a yi amfani da yadda dama da aka samu, wani alaran ma ya yi wani addu'a ya koma yi wani addu'a. Idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel din mai suna AJY Media Da'awa, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa sabon wa'azi ko sabon video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka kumanta ku yi mana liking idan ba ku yi liking ga wannan video ba, sannan ku daure ku yi tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana da wannan ilimin da malamai suke bayarwa a wannan tashar tamu ta AJY Media Da'awa. Muna godiya. Yanzu za mu haɗa ku da shirin mu na yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. A yi sauraro lafiya. Masu bin yanar gizo za su ga kamar duniya za ta tashi akan Alaramma Ahmad Suleiman, wai saboda ya yi wa Atiku addu'a, sannan ya bar Atiku ya sake koma wajen Tinubu, ya yi wa Tinubu addu'a. Da labarin tambaye ku, Alaramma Ahmad Suleiman shine mutum na farko da yana wata jam'iyya ya bari ya koma wata jam'iyya? To me yasa sauran ba a zage su ba sai Alaramma? Suwaye manya-manyan 'yan siyasar Najeriya? Duk manya-manyan 'yan siyasa da ake da su a Najeriya, in ban da 'yan kaɗan a cikinsu, irin su Ahmad Sani Riman Bakura, irin su Abdulaziz Yari, Shatiman Mafara, wasu 'yan kaɗan, mafi yawansu babu wanda bai canja jam'iyya ba. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, ni na san 2015 ya tsaya takara a jam'iyyar APC. Ƙarya ne? Da aka tura gaba ya fita, ko bai fita ba? Ya koma wace jam'iyya? Ya sake koma jam'iyyar PDP ya tsaya takara. Ita kanta APC da ya tsaya a 2015, kamin wannan lokacin ya yi mataimakin shugaban ƙasa wa Obasanjo a wace jam'iyya? A PDP. Da suka samu matsala ya bar PDP, kuma bai shiga ANPP ba, ya kafa sabuwar jam'iyyarsa. Haka ne? Da aka tura gaba ya sake barota, ya koma wace jam'iyya? Ya sake komawa PDP. Sannan ya sake baro PDP ya dawo APC, sannan ya sake baro APC ya sake komawa PDP. Dan takarar jam'iyyar kayan marmari mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamna a jihar Kano a jam'iyyar PDP. ƙarya nake? Daga baya fita ya koma wace jam'iyya? Ya dawo APC. Ko bayan ya dawo APC ya tsaya takarar sanata a APC ya ci zaɓe. Daga baya kuma da aka samu matsala ya sake barin APC ya koma ina? Sake komawa PDP. Daga baya da ya samu matsala a PDP ya gaba ta gamsar da shi ba, ya sake fita ya kafa sabuwar jam'iyyarsa, ita ce mai NNPP. Duk masu zagin Alaramma Ahmad Suleiman din waye zagi wayannan? Tana yawa ka ce ai ba malamai bane. To mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, shi ba malami bane? Yayi gwamna shekara 8 a jam'iyyar ANPP. Ko daga baya ya fice ya koma PDP, ya minista a zamanin Jonathan a jam'iyyar PDP, ministan ilimi. Haka ne? Da aka tura ya sake ficewa daga PDP ya dawo jam'iyyar APC. Da suka zo suka samu matsala da mai girma gwamnan Kano, ya ga bai gamsu ba, ya sake ficewa daga APC ya koma mai kayan marmari NNPP. Nan ma da ba su fahimci juna ba da mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sake ficewa daga nan ya sake komawa ina? PDP. Yanzu yana cikin PDP. Wai ya zage shi? Jam'iyyar nan duka wace aka gani a Qur'ani? Ba harkokin neman abinci ba ne? Duk wanda ke gwagwarmai a cikin jam'iyyar nan me ake nema? Su ci zaɓe su samu abinci. Me bambanci kana sai da dankali, kaga dankali bai tafiya ka fasa, da ta samu matsala ka bari ka koma gwanjo, da gwanjo ya kakare ka koma takin zamani, da ya kakare ka koma kabu ka koma agwagwa da buje. Me bambanci cikin wannan? Amma wa kuka ji an zaga? Alaramma Ahmad Suleiman, wai saboda da yana tare da mai girma wazirin Adamawa Atiku Abubakar a PDP, ya masa addu'a. Daga baya kamar yadda ya bada labari ya samu matsala da
waɗanda ke tsakani ya ga abin ya kakare ya gudu ya sake koma APC wajen Tinubu yana ganin kamar can zai ɗan fi gurgura ya je masa addu'a. To me laifin shi? Inda duk waɗancan ba su yi laifi shi mai laifin shi. Kenan matsalar guda ɗaya ce, mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Ai rasa yadda za a yi a zagi malaman sunna, a zagi malaman addini, bari a yi amfani da yadda dama da aka samu. Wani alaran ma ya yi wani addu'a ya koma ya yi wani addu'a. Da kunne na nake ji yana cewa wannan addu'ar tun da abin barin siyasa ya yi waƙa ce, sunan Allah ba ka kira. Mai faɗin wannan magana kuma akan mimbarin juma'a yake faɗa. Maluma nawa ne yanzu suke hawa mimbarin juma'a su yi wa ɗan takararsu kamfen akan mimbarin juma'a? Ba ku taɓa ji ba? Wa ya zage su? Su ba su yi laifi ba siyasa suke ba, tun da wanda kake so suka yaba. Abin da za ku ji na faɗa muku wannan farawa aka yi